na tara, idan na 10 to da business ɗin da nake zan rike kaina. Duk abin da ya kawo min zan rike, zan mai addu'a, mai fatan alheri. Zan mai da shi kamar ƙwai yadda kika ga ana tarairayar jariri, haka zan mai da shi. Sannan ba zan taɓa, kin ga ƙwai dai ba a so ya sibice ya faɗi, to abin da zan rike shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya masu bibiya ta a cikin wannan tasha, ina muku fatan alheri. Sannan ina so zan yi jan hankali ga mata wa'anda abu guda biyu ne akan uwar gida da amarya. Idan yau shine farkon zuwan ka wannan tasha tawa, ka daure kai subscribe, sannan kai like, sannan kai share, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yanda zarar na ɗora sabon bidiyo na zai zo maka cikin sauki. Hakan shine zai bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku labaruka, nishaɗantarwa, faɗakarwa da sauransu. Assalamu alaikum. Zan yi magana akan uwar gida, ma'ana shine akwai matan da za ka ga sun daɗe da namiji a zamantakewa ta aure, ana gwagwarmaya, an yi shekara da shekaru, an kai kamar shekara 20 zuwa 19 zuwa 18. Namiji bai yi tunanin cewar zai ƙara aure ba, so amma duk abin da mace take masa yana da riba. Dalilin da yasa nake yawan yin magana akan mata, saboda mu mata muna da rauni. Sannan ni mace ce, ina so idan a ce mace kina zaluntar namiji ki daina, ki bari shi ya zalunce ki, saboda bana so ki shiga wuta. Shi yasa a kullum kuma a koyaushe nake magana akan ku mata. Wasu za su iya jin magana ta bambarkwai, wasu kuma za su iya tsayawa su saurari magana ta domin za ta amfane su. Wannan fa mijinki ne, Allah ya haɗa ki da shi, kuma abokin rayuwar kuma uban ƴaƴanki. Ba mutum bane wanda zaki dinga ƙyamata, ko kuma wanda zaki dinga hantara, ko kuma wanda zaki dinga wulakantawa. Mutum ne wanda Allah ya baki, wanda ya kamata shi kiwo Allah ya bashi a tare da ku. In dai har yana ƙoƙari yana sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa, to ke ma ki yi ƙoƙari ki sauke. Da yake ni ba akan shi nake magana ba, akan karan kanki nake magana uwar gida. Kin haihu da mijinki, 'ya'yanku 5, 6, 7 zuwa sama ko zuwa ƙasa. Amma na farko biki sanya za a ki gyara mijinki ba. Mijinki ko da yaushe idan zai fita kasuwa a firgice, kayan jikinsa kina kallo, ana kallo, za a raina mijinki. Ke idan za ki fita, za ki shiga kamar matar gwamna. Zai fita, zai sha wahala, ba lallai ya ci wani abu a cikinsa ba. Zai kundume wannan kuɗi ya zo ya kawo miki da ke da 'ya'yanki saboda ya faranta muku rai. Amma ba zai taɓa baki ki ansa ki mai fatan alheri, ki mai fatan Allah ya buɗa ba, sai raini ya shigo ciki. Dan wannan abin za ka kawo? Me muka ci da rana? Me muka ci da daddare? Da safe me muka ci? Nawa na ranta maka? Nawa nake bin ka? Haba 'yar uwa, mijinki ne fa, ba mijin wata ba. So shikenan, karki mai addu'a Allah ya bashi kuɗi, sai wani business ɗin ya faɗo masa, sai ya fara samun kuɗi. Matsalar sa daman ke ce a rayuwa. 'Yan uwansa baki sani ba, suna cewa ya ƙara aure, ya ƙara aure, yana cewa a'a, saboda me, yana son ki, kuma yana so ko da yaushe a ce kuna zaman lafiya. Zai ga ma 'yan uwansa kamar sun tsane ki ne, saboda ko da yaushe yana ɗan bakin ɗinki a gurin iyayensa, gurin 'yan uwansa, duk ba kya gani. Ya zo ya dawo daga kasuwa a cikin gajiya, ba wani ki je ki kai masa ruwan wanka, ke kina tunanin aikin girma, ai kun tara 'ya'ya da shi, sai dai ki sa 'ya'yanki su kai masa, ko kuma shi ya je ya ɗiba ya je yi. To shikenan, ya yi wanka ya dawo, abincin da zai ci sai dai 'ya'ya su ɗebo masa. Ke ba za ki iya zuwa ki cire wannan girman kuma ki ɗebo masa. Ba a girma a gidan miji, ba a girma a gidan miji, kuma ba a tsufa a gidan miji. Soyayya ba ta tsufa. Sai ya kasance kin sa yaran nan su je su ɗebo masa, ke ba za ki iya tashi ki je ki ɗebo masa ba a matsayin ki na matarsa. Ba wani dan zuwa ki faranta masa rai, ku yi wani fira wanda za ki ɗebe masa kewa. Ƙila yana jin kunya ya zauna cikin 'ya'yansa ya ci abinci, sun haɗu maza da mata a cikin falon ki, ya koma uwar ɗaka ya zauna yana cin abinci, ko kuma ya fita ƙofar gida, ko kuma ya fita tsakar gida ya zauna yana cin abinci. Ya dawo, bayan ya dawo lokacin kwanciya yayi, ya zo yana neman ki, yana neman ya biya buƙatarsa da ki. Shi ya biya miki buƙatarsa,
buƙatar ki, amma shi buƙatarsa ta zama takura, ya takura miki, ke ya takura miki ya hana ki bacci. Yar uwa wannan ba daidai bane. Sai zo ya kasance wannan abin yana damunsa, kina hantararsa, ke kin gaji kin yi waye, sai Allah ya zo ya bashi dama in kin yi sallah ba a da ke masa ba, Allah ya buɗa mai, saboda tunanin ki zai je ya ƙara aure, saboda idan ya aure ta akan ki take ko kuma ke zaki bata ci da sha, sai ya je ya auro bazawarar da ta kai shekara 15 bata yi aure ba, ta sha wahala a gidan miji, ta sha wahala, sai ya je ya auro ta, daman so take ta yi auren, daman tana business ɗinta, sai ya je ya kama mata gidan haya, ko kuma a'a gidan da take ciki nata ne, ko kuma a'a hayar dai ya kama mata, ko kuma gidansa ne, sai ya sa ta a ciki, sai ta zo ta fara sana'a, sai ta zo duk abin da ya ɗauka ya bata, za ta mai fatan alheri, za ta mai addu'a Allah ya tsare, Allah ya da shi lafiya, sai ya zo duk lokacin da zai kusance ta tana jin daɗi, ko kuma kafin ma yunƙura zai neme ta, ita za ta zo ta nuna sha'awar ya neme ta, tana faranta masa rai, yana jin daɗin mu'amala da ita, sai ya fara hankalinsa sai ya fara karkata gurinta, sai ki ce asiri ta mai. Ban ce ba a asiri ba, akwai matan da idan suka shigo ƙoƙarin siya za a su koyi uwar gida da take cikin gida, to amma akwai abu guda biyu, bayan asiri akwai hali, sai ya kasance halinki ya fara fitowa, ya fara tsanaki, saɓanin wacce da take mai addu'a, duk idan ya ɗauki naira 5 ya bata, ya ɗauki naira 30 ya baki, ke za ki raina, ita kuma za ta ansa ta sa albarka, wani lokacin ma ba za ta tambaye shi duk wani abin da za ta yi buƙatar sa na rayuwa, saboda tana sana'a, ke kuma kin sa girman kai ba za ki sana'a ba, kin zauna sai dai miji ya je ya nemo ya baki, biki sanya yake samu ba. Mata ya kamata ku gyara. Sannan ita da ya auro yar gayu ce, sannan ta sha wahala, za ta riƙe shi hannu biyu, za ta tara tashi, sannan ba za ta taɓa barin shi ya fita a ƙazanta ba. Idan zai yi wanka, za ta ba shi ya wanka, ya wanke jikinsa ko ina kusfa ya wanke jikinsa yanda zai ji daɗin fita. Sannan kayansa za ta cire girman kai, za ta wanke masa, ta goge masa ya saka. Sannan takalmansa, idan ma bai da takalma, akwai wacce na sani idan tana sana'a, hatta gajeren wandon da yake sa da singlet sababbi take siya masa, kuma ita ce ta biyu, amma uwar gida bata san ta wannan abun ba ma ta sana'a, ita ba abin da take so, da abin naira 5 ba ta sai da, kawai tana zaune tana jiran miji ya samo ya kawo mata. Ita ko wacce da kuɗin take zuwa kasuwa take siyo masa waɗannan kayayyaki, ya namiji ba zai je yana son ta ba. To akwai wani mazan da za ka gansu a firgice, to mata ne suke firgita su. To ni shawara nake ba ku, matan da kuke irin wannan rayuwar ya kamata ku gyara, ku farga, ku gane me matsalar ku a gidan mazajen aure. Idan takamarki kina shiga TikTok ko kina shiga duniya, kina ganin mata a mota, kina ganin su da sutura, kina ganin mace da iPhone a hannu, kina ganin mace da kuɗi, to wallahi duk fakiji ne. Ki cire wa ranki, ki rufa kanki asiri, ki zauna, wannan gidan ya fi miki ki fito, saboda babu abin da yake a wajen illa zafin wuta. Idan kin fito, billahi lazi, in zafin bai kona ki ba, to tabbas sai kin fada cikin wuta. Don haka ina kira ga mata, ku daina firgita mazaje, ya kamata ku san me kuke, ku mutunta mazajen ku, saboda wallahi idan kin saki wata ce za ta karba, dan ina ɗaya daga ciki, idan kin saki zan karba, kuma idan na karba wallahi ki saki ɓace shi ba, amma na yadda da asiri, saboda ni ban yadda in je gurin malami ba, na yadda in tashi in roƙa an gaya wa Allah, amma tsafi gaske ne shi. Idan da asiri ne za ki iya kwace, amma in dai da maganar ladabi da biyayya ne, da in gyara sai ya zama ɗan gayu, ya fita fes, kafarsa ko faso ba za ki ganta da shi ba, to wallahi zai yi. Idan kun ji, to idan ba ku ji ba, ya rage naku, shawara ce, ban ce dole mace ta yi ba. Sannan akwai amaran da kuke shiga gidan mata, burin ku sa a saki mace, ba ta tunanin cewa idan ya saki matarsa, ke za ki wahala da 'ya'ya? Kin ce ba za ki rike mai 'ya'ya ba, ya ɗauki 'ya'yansa ya kai gidan iyayensa fa ya sun tsane ki. Da haka kuma ku gyara halinku. Yanzu rayuwar da ake ciki, so ake a lallaba namiji ɗan tarairaya ne, namiji ɗan lallaɓe ne, yanzu namiji abin ki rike ne gam idan kin same shi. Da haka matan da kuke wulakanta maza a yanzu abun so ne.
maza abin so ne, suna so su yi aure kuma ba kuɗi, ke kin tara gaba kin tara baya. Ku gyara halinku, ku gyara halinku, shi sa ka ce mun fi yawa a cikin wuta. Shawara ce wannan, ban ce dole ki ba. To kina saki zan karɓa, saboda ni yanzu kin ga aure na tara, idan na yi 10 to da business ɗin da nake zan rike kaina. Duk abin da ya kawo min zan rike, zan mai addu'a, mai fatan alheri. Zan mai da shi kamar ƙwai yadda kika ga ana tarairayar jariri, haka zan mai da shi. Sannan ba zan taɓa, kin ga ƙwai dai ba a so ya sibice ya faɗi, to abin da zan rike shi kenan. Abin da zan ƙoƙari in ga na rike shi kenan. Don haka idan za ki rike ki rike, amma idan kika kuskura ba ki rike ba ya faɗo hannuna zan rike shi. Ina yi muku fatan alheri masoya maza da mata, masu ba mu shawarwari kuma masu zagin mu, Allah ya ƙara muku basira da hazaƙar zagin mu. Ina yi muku fatan alheri. Masu cewa ni ƴan faira ce ko ƴan tijjaniya, ina so muku ƙarin haske akan haka. Ka saki kowa ka kama Allah. Ban ce kar ka bi malami ba. Malami shi ma Allah ya so da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ni masoyiyar Allah ce da manzon Allah. Ba na wata ɗariƙa, ni ba ƴan faira ba ce, kuma ni ba ƴan tijjaniya ba ce, ni ba ƴan shi'a ba ce, ni ba ƴan izala ba ce. Kawai ni abin da na sani Allah da manzon Allah su ne kaɗai na sani a rayuwata. Ban kuma ce malami ba tsani ba ne. Malami zai nuna maka hanyar da za ka je ka same su, amma me ka riƙe alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.